kamar yadda ka sani shi wannan abin da ake kira yarjejeniyar zaman lafiya a lokacin da za a yi yakin neman zaɓe tsakanin 'yan takarar jam'iyyu a matakai daban-daban. Wannan an yi shi a matakin shugaban ƙasa, za a zo a yi a matakin jihohi wanda 'yan takarar gwamna za su zo su yi. Tambayar ka shine yaya ni nike gani dangane da wannan yin shi ya yi tasiri ko bai yi ba. Ya cancanci a ce an yana da amfanin yin haka din, amma inda larurar take shine waɗanda aka yi domin su din sakon ya je gare su, domin ai ba wai su yan takaran bane suke da matsalolin, a'a magoya bayan su ne ke da matsalolin. Sannan magoya bayan nan nasu a wasu matakai suke, amma suna matakin tarayya, suna matakin jiha, suna matakin kananan hukumomi, suna matakin gundumomi. To ya za a yi sakon ya je ga waɗanda yake a matakin gunduma wanda bai kalli talabijin ko ya saurari rediyo a lokacin da ake wancan yarjejeniya na sa hannu ba, bai kuma san an yi ba kuma shi da labarin an yi, sannan kuma yana da wanda ya yadda da cewa wane ne dan takara kuma a shirye yake ya komi domin tallata dan takaran shi da kuma kare muradin dan takaran a kowane irin hali. To kaga a nan gurin abin da ya kamata a ce irin wannan tarin ya kasance bayan da aka yi shi a matakin kasa gaba daya, sai a koma a matakin shiyoyin nan guda 6 na Najeriya. Kowace shiya a je a shirya wannan taron da magoya baya, kowane dan takara ya zo da magoya bayan shi, wakilai akalla su zo a yi irin wannan abun, a jawo hankalin mutane domin tabbatar cewa an zauna lafiya, an yi yakin neman zaɓe lafiya ba tare da cin mutunci ko ɓacincin juna ba. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. Sannan an zo matakin jihohi, su kuma 'yan takarar gwamnoni su ma su ɗauki nasu matakin a wannan yanayin yadda shike, su ma za su yi irin wannan din. Sannan su ma 'yan takarar gwamnonin ya kamata a ce sun koma shiyoyi 3 na senatorial district kenan, a ce su an je an irin wannan domin jawo hankalin al'umma. Sannan wakilai da ke kananan hukumomi su ma su yi irin wannan tarurrukan, su wakilci jam'iyyunsu ko kuma 'yan takararsu, a haɗu a yi irin waɗannan taruka a jawo hankali. Wannan shine hanya ɗaya da zai sa duk wani wanda ya kamata ya sani ko ya ji ga abin da ake so a yi kuma ga abin da ba a so a yi, zai ji kuma zai sani, kuma muna sa ran za a yi aiwatarwa. Matasa ko kuma magoya bayan za su iya ko kuma 'yan siyasan za su iya su base campaign nan ba batanci ba cin mutuncin. Ka san tsarin siyasar Najeriya ba ta riga ta nuna ba kamar yadda suke faɗa, ba ta nuna ta kosa wadda ya kamata a ce ta kai ba. Amma bisa ga tsari, dokar hukumar zaɓe ta shekara 2022 da aka yi wa gyara ya nuna cewa ba cin mutunci ba ɓatanci. Kamata a ce ya tsaurara ga duk wani ɗan takarar da ya buɗe bakin shi da kanshi ya yi ɓatanci ga wani ɗan takara bisa ga yakin neman zaɓe, a ce an sa mishi wata doka ko kuma wani haraji ko kuma wani me ake kira a ɗauki wani mataki mai tsauri a kan shi domin tabbatar da cewar bai yi hakan ba ko kuma hana shi yin hakan. Kuma wanda in an ɗauki mataki, abin da Hausawa suke cewa gani ga wani ya isha wani tsoron Allah. Ai doka ce akwai dokar zaɓe ta shekara 2022 da aka yi. Ita wannan dokar ta kunshi bangarori daban-daban da ya shafi duk harkar kafin a zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. To wa'annan dokokin suna ciki, amma a fito a yi aiki da su, a aiwatar, kowa ya gani, ba maganan bambancin addini ko shiya ko yare ko jam'iyya. Wannan abun a aje shi a tsaya a yi amfani da dokar yadda ya kamata akan koma wane ne mutum. Hakan shine nike tunanin zai iya kawo maslaha. An yi wannan irin yarjejeniya an sa hannu, amma ni ban ga inda kwamitin suka ba. Daga lokacin da aka yi wannan sa hannun aka kare shi kenan, har sai dai lokacin da aka ce za a zo rantsarwa. So ba sa bibiyan 'yan takara, ba sa bibiyan me yake faruwa. Ya kamata a ce su rika bibiya bayan an yi wannan sa hannun, su rika bibiyan me yake faruwa, kuma ana jawo hankalin 'yan takaran, kuma ana ci gaba da zama da su. Kamata a ce kafin a yi zaɓe wannan kwamitin yi kamar zama 3 da 'yan takara. Wannan na farko wanda shine a bayyane wanda ake sa hannu, sauran kuma a yi shi a asirce na jawo hankali, na inda aka ga matsala a kira su a ce to akwai matsala wuri kaza, kuna kaza ba daidai bane, ya ga yanda ya kamata ku. Da ita gwamnati da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC yana da muhimmanci kuma nauyi ne akan su a ci gaba da yadawa da faɗakarwa da jawo hankalin mutane akan dokar zaɓe da abin da dokar zaɓe ta ce kafin zaɓe, lokacin zaɓe da bayan zaɓe. Wannan a yawaita shi da a fassara shi da yarurruka daban-daban na Najeriya, a yi amfani da kusan duk gidajen rediyon da ke Najeriya da talabijin, a yi tallar wannan abin domin a yi zaɓen nan lafiya, gama lafiya.